Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, a yau muna so mu tattauna wani sako mai muhimmanci wanda muke so in kana kishin musulunci ko kana kishin mutananka na arewa ko kana kishin Najeriya ka zama cikin waɗanda za su yaɗa wannan sako saboda waɗanda ya kamata su ɗau mataki. Ya jama'a, ku kalli abin da muke ciki. ‘Ya’yan al’umma ba adadi sun zama mayunwata, mabarata, mabukata. Ina masu mulkin ƙasar nan? Ina ‘yan siyasan mu? Wai ina masu kuɗin ƙasar nan? Ina malaman ƙasar nan? Ina sarakunan mu? Ina masu faɗa a ji? Duk al’ummar da take da wannan tana zaune ne a kan abin da ake kira time bomb. Wallahi, ran da ya fashe, ƙasar nan ba za ta zama ba. Maza-maza, idan kuna kishin musulunci, yaran nan musulmai ne. In kuna kishin arewa, yaran nan ‘yan arewa ne. In kuna kishin Najeriya, yaran nan ‘yan Najeriya ne. In kuna kishin bil’adama, yaran nan ‘ya’yan Adamu ne, ba dabbobi ba ne. Da wani dalili za ku bari su shiga wannan hali? Allah, wadaran naka ya lalace. Duk wanda bai yi wani abu a kan waɗannan yara ba, wallahi ya zalunci al’umma. Daga ‘yan siyasanmu, shugabanninmu, masu ci da gumin arewa, masu ci da gumin musulunci, masu cewa zaɓensu musulunci ne, da waɗanda suke tallansu, da waɗanda suke ɗaure musu gindi, wallahi ku yi wani abu a kan waɗannan yara. In ba haka ba, wallahi wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku kiyayi wata fitina wacce in ta taso, wallahi ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin kadai ba. Waɗannan yara in suka girma a haka, me kuke nema su zama? Me za su zama a ƙasar nan? Ba bala'i ba ne ga al’umma? Yara su tashi a cikin wannan yanayi a kan ɗan loma tuwo taro kwabo, a dinga jera mutane sama da 1000 a kan titi suna layi a wannan ƙasar? Allah ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.